karki da mutawa cikin rai ki dan aje ni. Ashe lokaci yana nan Daram, alƙawarin muna nan daram, sa ranar muna nan daram, auren mu ma yana nan daram, zama ta kama yana nan daram, kana nan a ɓangaren nan daram. haɗuwa ta mu nasara ce wafina da kai muna nan daram. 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 Kulawar ki bayirinta, shagwaba ta ki bayirinta, Daram. yangar ki bayirinta, kwalisar ki bayirinta, Daram. wallahi na yi mata, me kyawun da bayirinta.